Jama'a barkanmu da yau, suna namu ne Labaran. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗaura a cikin littafin da muke karantowa wato zaɓin Allah. Ne na tofa albarkacin bakinsa in na sare ta ce, ni da za a samu masu mutunci irin waɗannan, ai sai na ba da 'ya'yana gaba ɗaya har 'ya'yan mazan. Me ya fi raina? Aka bushe da dariya. Dada ta ce, sai a tura Wasila ita su ta zauna a gida ko? Na miƙe na ce, kaji ma da wani zance, wallahi ban yarda. Ai suwa ba za su amince ba don sun fi sabawa da ni. Kowanne ya so ma dariya aka ce, kaji Hasu wannan irin son kai a hili? Kawu na yi sallama ya shigo har ɗakin Dada da direba. Nan da nan matan gida suka gaisa da shi, sannan suka dare, kowace ta nufa aikin gabanta. Mai daka na yi, mai wanke-wanke na yi, da dai sauran aikace-aikacen gida. Dada ta tsame ƙoshiya daga damun hura, ta miƙawa direba, ta miƙa mashi ludayi da shiga, sai ya ce a bar shigan nan, baya son shiga a hura. Ya sha hurar sosai ya ce, wai gyaran sandamu ne ko mani? Dada da kawu da direba suka soma dariya, aka shiga 'yan labarai. Daga bisani direba ya yi sallama ya ce sai ya dawo ɗaukanta rana ita yau. Dada ta kulle mai daddawa da barkono ta ce ya kai ma matarsa. Na shiga budewa Dada jakata, tana ganin zannuwa masu tsada. Na ce wallahi Dada turmi ɗaya ya yake saye, ana ɗinka mana ni da diyarta Habiba, domin turmi ɗaya ya yi min yawa. Kaya na can akwati guda na aje, waɗannan ba komai bane. Abinci ko wallahi kullum idan na ƙoshi da nama ko kifi da kwai, nakan yi baƙin cikin nesa. Ina ma kusa ne na kawo miki. Dada ta yi dariya ta ce, ni kam tun da kin ci na gode Allah Hasu. Allah dai ya saka wa gwanki da alkhairi da ta kai ki wajen 'yan mutunci. Ni da abin da ya firgita ni da ake cewa 'yan bariki dukan 'yan aiki suke yi ga azabar wankin kashi dare da rana. Na ce su waɗannan san ba tsana ba tsangwama, komi taron muke yi da 'ya'yansu. Don wankin kashin Salim ma menene abin da wani abu ake ɗaura masa idan ya yi kashi ko fitsari sai a cire a jefar? To kullum dare da rana labarin gidansu injiniya da ya zo ya rani abin sauraro a wajen Dada. Duk tsarabar da na je da ita, kusan kashi 2 da ta raba na kai ma mahaifina Malam Ilyasu. Kwarai shi ma ya yi murna da ganina, domin ya gani tabbas abin so ne ga kowane uba. Ga halin kwarai da wayewa na samu. Na ƙi sanarwa da Dada ci gaba da karatuna a Kano, domin na san za ta ci kokonto akan ƙila za a so na ci gaba har zuwa babbar makaranta. Amma na sanar da babana, ya rinka shi mai injiniya da yayi albarka. Kwan zabi ƙwarya 2 mahaifina ya bayar, ya ce na yi ma yara tsaraba. Hakanan matan kawunne na kowace ta ba da kuɓewa, kuka, daddawa, kabewa don na kai masu yaya. Dada ko ƙwarya 5 ta kwai da zoɓo da barkono ta bani na kai ma yaya, sannan ta ce na maida musu kuɗin aikin da suka bani. Na ce Allah Dada ki ɗauka, su waɗannan masu arziki ne. Ta ce haba Hasu, komai arzikinka ai kana son mutunci, don irin hidimar da suke miki a ce sai sun biya ki ladan aiki, ai ba mu kyauta ba in muka amsa. Na ce idan haka ne to ai a sai musu man gyada da kuɗinsu, don na san halin yaya, tana iya cewa na riƙe kuɗin. To a sayi garwar mai 2. Karfe 11 daidai na safe sai ga direba har da Habib da Habiba an zo ɗauka ta. Tsalle suke suna ihu, sun rungume ni tsantsan. Dada ta ce, wannan ranar auren Hasu sai yaya kenan? Direba ya ce, wallahi tun da Hasu ta zo gida yaran nan ba su cikin walwala. Shakuwarsu tamkar yadda suka shaku da yaya Zuwaira. Da har abbansu ya ce na zuwa shigari na koma da Hasu, amma yaya ta hana. Ta ce ya dace ita ma Hasu ta huta sannan ta ga 'yan uwa. A kullum ne nake kai su yawo, wai don dai a ɗauke masu kewar Hasu, amma ina, da zarar sun ga mun doshi gida sun soma addu'a kenan.
Allah ya sa mutum masu a gida ta dawo. Da cikin dariya ta ce ko ita ma a nan ba ta da labari sai na yayi zuwa da injiniya sai ko hirar yara. To Habiba, gashi ba za ku iya cimma cimar ƙauye ba, sannan ba mu da lemu ko ayaba sai kaɗanya, tsada da goruba, har ma mangwaro akwai shi. Habiba ta ce yauwa muna son mangwaro da goruba. Habib ya ce har da kaɗanyar ma muna so. A nan ne Sare ta kawo musu alalan gwangwani da ɗuminta, suka ci suka yi kam, sannan suka ɗora da hura, aka kai musu tsarabar su gorubar. To jama'a, a nan za mu dasa aya a yau. Ku biyo mu a next post domin jin ci gaban littafin. Na gode.